wani boka da ake zarginsa da yin lalata da fararen mata domin yin kulumboton ba da sa'a wa wasu ɗaliban jami'a domin su ci jarabawa. Wannan batu kuwa ya fito ne daga bakin DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ga kuma nan Amina Ibrahim Kardam dauke da ci gaban inda ranka. Inda ranka ba abin da ba za ka gani ba. Azancin wannan sashi shine kawo wa mai sauraro abin al'ajabi, mamaki, wani sa'in da jimami. A wannan karon ta cikin sashin rundunar 'yan sanda ne a jihar Kano ta cafke wani boka da zarginsa da yin lalata da fararen mata domin yin wani asirin ba da sa'a wa ɗaliban jami'a a Kano yayin da suka zo rubuta jarabawa. Amma daga bisani dubunsa ya cika, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta cika komanta da shi tare da waɗannan ɗalibai. Ganan kuma inda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ya baje komarsa. Akwai korafi da muka samu daga wata baiwar Allah akan cewa wasu 'yan mata da wasu samari sun yaudare ta, sun kai ta wurin shi a ƙauye, wanda da ta je ya yi abin da ya yi da ita, sannan kuma tana tunanin ya ɗebi wasu abubuwa na jikinta wanda ta tsorata, tana ganin cewa za a je a yi asiri ne na kuɗi da abin da aka ɗauka a jikinta, wanda yanzu haka an kwantar da ita asibiti domin a duba lafiyarta. To daga bincike shi wannan mutum, akwai matasa guda biyu ga sunan 'yan jami'a ne, suna karatu a jami'a, sun zo wajensa domin ya taimaka musu a karatu. Ya ce musu a yi wannan ba zai yi ba sai an samu faran mace an kawo masa faratas, wanda suka yi kokari suka nemo 'yan mata guda biyu suka kawo su, wanda da aka kawo masa waɗannan 'yan mata ya ce sam waɗannan ba su yi ba, wai suna bleaching. Wannan ce ta sa suka je suka ɗauko waccan, tare da su waɗannan mazan da mata aka je aka nemo wata ƙawarsu fara, wanda suka kawo ta ya zo ya yi abin da ya yi da ita, wanda kuma yanzu haka tana nan ba lafiya. Amma dai gashi za ku ji daga bakinsa. Tashi tsaye malam. To me sunanka? Sunana Isa Dahiru Rikada. A ina kake da zama? A Rikada. Ina kenan? Rikada mu dubu lokal gama. To ga ka a Banfai, me ya faru? Abin da ya faru, Zakari da shi da abokinsa sun zo neman za su yi jarabawa a jami'a, suke neman kokari na wannan samun nasarar su ta makaranta. To daga nan shi ne musu bayani cewa za su zo da mace fara, sai nan suka zo da waɗannan yara guda biyu. To ina sauraron ka. Musu bayani suna bleaching. Da haka su je su sako, shine suka je suka sako waccan Maryam. Daga nan da suka zo kuma na yi amfani da ita na shafi wannan abin nan din maninta, shine ba ka hada abubuwan da shi ba, amma hada ba dai a takaice. Ba hada ba domin su za su je su hada, daga ƙarshe kuma ta tashi ta jima ta ce ita sai a biya ta kuɗinta da aka zo aka yi wannan abu, ba za ta kuma amince ba. Wannan shine abin da aka yi. To me yasa ka nemi a kawo faran mace? Saboda shi alakanin da haka ake hada shi. To a takaice irin waɗannan mata da ake kawo maka, ka yi amfani da su ya kai kamar sau nawa? Sau 4. To yanzu ya kake ji a ranka? Ba na jin daɗi. Na? Ba na jin daɗi. An taɓa kama ka da wannan abin da kake yi? Shekara ka nawa kana yi? Shekara ta 5. To yanzu akwai wata nadama ne? Na yi ladama sosai. Na yi ladama kuma ina fatan duk wanda zai wannan shi ma Allah ya sa kai. To alhamdulillah yanzu dai nan kuna ganin sa a babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Samaila Shaibu Dukku FSI ya sa an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka, wanda yanzu haka an fara faɗaɗa bincike. To wannan ya zama matashiya ga ɗalibai 'yan makaranta wanda suke so suna cin jarabawa, wato masu zuwa gurin irin waɗannan bokaye. Ku sani cewa in ka je ka gurin boka, to kome ma zai iya saka ka yi, wanda kuma mafi yawanci ma kai gaba ɗaya ma abin da suke yi ƙarya ce. Su kuma irin waɗannan 'yan matan da ake ɗebo su, to su ma a kula sosai a kiyaye. Yanda ta kasance kenan da wani boka da ake zarginsa da yin lalata da fararen mata domin yin wani kulumboto wa ɗaliban jami'a domin su ci jarabawa. Dama an ce inda ranka ba abin da ba za ka gani ba. Ƙarshen rahoton